Assalamu alaikum, al'umma barkanku da wannan lokaci da fatan kowannen ku yana lafiya yana cikin ƙoshin lafiya to Allah sa haka. Wannan su ne fina-finai wanda za su fita ranar yau Lahadi kenan wanda za a saki a yau ɗin nan insha Allah. Sannan yan uwa idan yau ne farkon ziyartar ku wannan YouTube channel namu ku daure ku danna mana da subscribing sannan ku haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci. Wannan su ne manyan fina-finai daga kamfanin Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Algaita da sauransu duka. Yau wannan su ne duka za su fita a ranar yau kenan kamar da kuke ganin fastocinsu suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. Haka zalika za ku iya samun fina-finansu a cikin group tamu ta BIB wanda za ka iya biyan kuɗi a saka ka a cikin wannan group ɗin tamu ta BIB. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa mu a bisa lamba wadda muka saba ajiyewa a kowane lokaci kenan. Za ku iya mana magana a kowace ƙasa mutum yake muna saka shi a cikin wannan tsari namu na BIB wanda za ka samu duk wani fim da kake ganin ana sakawa a fasta shi a cikin Facebook, TikTok da sauran wurare haka duka za ku iya samu YouTube za ku iya samun duka wannan fina-finai kamar da kuke ganin fastocinsu insha Allah. Da haka kada ku bari a baku labarin wannan fina-finai da za su fito daga kamfanonuwa Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Algaita manyan fina-finai ne kamar yadda kuke gani ga fastocin suna wuce ɗaya bayan ɗaya. Sannan za mu ɗora muku da bidiyo na group tamu kamar yadda kuke ganin bidiyo wannan yana wucewa wannan shine group tamu wadda muke muku jawabi a kowane lokaci kenan. Da haka kada ku bari a baku labarin wannan fina-finai da za su fita ranar yau Lahadi kenan insha Allah za su zo nan dan lokaci kaɗan insha Allah za ku iya samun su a group tamu ta BIB wanda za ka biya kuɗi a saka ka a ciki a kowace ƙasa kake za mu saka ka a cikin wannan tsarin. Da haka kada ku bari a baku labarin wannan manyan fina-finai za su fita insha Allah. San ba zan kure gudun lokaci ba, amma ki san ba zan bari ki fice daga rayuwata ba. Wayyo Allah. Na san ba zan kure gudun lokaci ba, amma ki san ba zan bari ki fice daga rayuwata ba. Kin haɗu rayuwata. Da sobinki na zo wurina na fake cikin zuciya na dangana rayuwata da ke dai za na kira cikon lafiya da ganinki na sare na yi kamu ki bani na baki so karki min kane na ki. Wasu suna sabo da kuɗi ni ko kin zan mini jini in na ji so an buɗe takaddama ban kushe na wani wanda nake so shi zan martaba a dutse babu jini na ja na layi na mahasada wannan na ki jini na nemo sanki na karba ke ce zaɓin da na zaɓa da ke na dace da shan raba. Ni ba min saba da layi ba abun nema gashi ya samu kamar kullum san kina kamu akan soyayyar mu na damu ki ban dama ayi shaidar mu ayi shaidar mu auta yanji ba ni guri kaji kauna ta shiga har hanji kaunar da take mini ta nuna mini har a gida anji me zai hana yanzu ka bar mini auta janye jiki kaji gani ne kai zan yi fishi ba zan mayance ba ni dai na san ba zan haƙuri da rabi na ba santa nake a jiki ba za na misalta ba da kai mini rata raina ba za ya kasance ba ina zan dosa in har ban saki idanu ba ki kalli idanu na ba za ki yarda ba ki tai da ni ki tai
biya ka da kai jibi za a yi mana biki. Ni dai babu ruwana so ya kame mini jiki. Teke Adam ka bari ko kwa dai mu raba